Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ai magaci Haruna mun kaila kan gaci talibi zai kan gona gacau Usmanu Don Fodio University Sokoto jinfuna sata kan magaci Zabarkano Student Association. Gatun na mai foro kan ite iri wana jami'ara bifo kan sabanda jirbu waranka cindi iye gani banda handora. Jiri zambar fo da zangu taci da wata cindugu asalam tare kabu yawuga kan sabanda jirbu wacin dufo November handora jiri zambar hinka da waranka cindi hinza iri zarmai zai kan gonodin manta im zarmci na nan banda iri sola foro se yadin iri forora a dunya bejandi wani wagaci sintina kan zarmai ga furo na mai fori kai gate makaranta berera wala cauyan kali berera Najeriya ra bai kulkan kwai foro do wali bora di makidi yawai bora ga bai kan talibi zai sata na norwi ga sola foro se ai kan gaci sata wani jinfuna ta kahin kuna ga sabu ijina irkwai ta'ala ga kan na dogonandi irse iri forora ina banbani irfata ga ka sabu borai da satai daga haka sinai solu sola do hare ijina dai ifo yanda sabuyan mato Najeriya zarmai talibi zai kulu jinfuna kan gaci Bashiru Yusuf ani ga kisinai nera zambar waigu ga Malam Bello Hashimu Sokoto kan caunewo Usmanu Don Fodio University Sokoto a wana zamanora inga kici zarmai zai jinfuna ingumo ne ga kisinan da nera zambar waigu wadin banda ifoyan da sabuyan moto Zabarkano Association of Nigeria ga dinga wana mambai kulu ini ga kisinan da nera zambar zangu koi ne igo daga sabu Zabarmawa Development Association ga kan iga bai da zada ingai mo ne ga kisinan da nera zambar zangu yadin igo daga sabu a ciga bero Najeriya ga kan yanni ga kisinai nera zambar waigu Alhaji Hamza Danjuma kan nasa ta ga kisinai nera zambar waranka Suleiman Abdulsalam Aljannare Chaukaban Mannan Don Fodio kan nasa ta ga kisinai nera zambar gu yadin da Muhammadu Kabiru Chau Newo Don Fodio a zamanora inga gaci zarmai da jinfuna a nasa ta ga kisinai nera zambar wai irkwai ma labu-labu ise nango kan ina nore woka sata dinga man bai gona ga sabu gumo wadin banda iri gona ga sabu borai kan duka ka margado idu borai kan fun Sokoto da Kebbi Sokoto borai santai Zabarkano National Secretariat kan gaci Dr. Lawal Sani Kasgada Zabarkano Deputy Treasurer kan ma'aji Sokoto Alhaji Muktar Haruna Mejega da Alhaji Hamidu Lugu da borai kan ni gana ka kan imandu imayai borai kan fun Kebbi Gandaramu igonda Alhaji Halidu Umar Makera kan gona gagwai Kebbi State University of Science and Technology Aliru da Alhaji Sanusi Yahaya Makera kan gaci National President Zabarmawa Development Association of Nigeria Zada Alhaji Muhammadu Kura Tela kan gaci Director Discipline Zabarmawa Development Association of Nigeria Anti Fatima Sokoto da borai kan iri mandu kadu ibaru dai kayan wai isabun da kayan sata ingandinga mambai kulgo na ga sabu gumo yadin esidin ya borai kan yan furu irjine da ya mariyan da ga kisinai yan ceci satase ijina aigisintin da iri wani babo Zabarkano National President Alhaji Isa Sahabi Bonkano irgo na ga sabu gumo yadin irgo na ga sabu Alhaji Habibu Yawuri yadin da iri wani babo kan gaci kango a ciga bero ya markoye da ci ta koyara Alhaji Adamu Husaini kan igabai da Alhaji Pasto yadin da nufu zibbo Abuja irgo na ga sabu gumo yadin esidin ya wani bero Yahuza Bonkano isabu gumo da tangam yau kan nite yadin aigo na ga sabu iri wani staff advisor se Dr. Abdullahi Kamba kan gonewo Don Fodio yadin da zapsa wana mannan jinfuna Hassan Abdulbasit da zapsa man bai kulu kan Chaukaban kan yanna mesufu solu solera
koyne ay sidinya zarma graduate forum wani jinfuna senator yusuf abdulkarim saulawa bananta dai ay sidira ay mana sabu ay wani calai inda na foro te ma'ana zarmai zai kan yango na gacau Usmanu Danfodiyo University Sokoto kan yanna alwati ka inga yan alwatera ga kaka zarmci na namu cabe kan sin da banan da kulu iri kwai da min da kulu bana amma albarkadan iri wana cawaiga masha Allahu igo na ga farha igo na ga sabu Usmanu Danfodiyo University Sokoto kan nino fondo ini takan bihin kanka zarmai min ga na mai cabe igo na gukce koi zarmai zai kulkan go na ga caw makaranti berera ingai mu sakan bakwali alwata kan igo na ga na miyan cabe iwana cauyan kalera imu furo gano zarmatara ga kwai jine ga tonton